Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 25 da kuma shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Ja'far ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Iran ta yi watsi da bukatun da Amurka ta gabatar, inda ta gindaya nata sharuɗan kawo ƙarshen yakin da ake gwabzawa tsakanin ƙasashen biyu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da matakin ayyana safara ko cinikin bayi a matsayin laifi mafi muni ga ɗan adam. A Najeriya, jam'iyyar adawa ta PDP ta ce ta fara wani sabon yunkuri na ɗinki barkar da take fuskanta bayan da kotu ta shawarci da sulhunta rabuwar kawunan 'ya'yanta. Da aka kawo wannan shawara sai su bangaren shi minista suka yarda cewa yana da kyau mu zauna mu tattauna, mu ma bangaren mu cewa mu mun yarda da wannan sulhu din tunda jam'iyyar mu da mu zauna mu tattauna mu fitar da tsare-tsare. Za kuma mu je Burkina Faso inda wani reshen kungiyar Al-Qaeda a yankin Sahel ya dauki alhakin kaddamar da wani harin kwanton bauna da sanadiyar mutuwar sojojin kasar. To muna tafiye da duk waɗannan da ma wasu rahotanni, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Wata kotu a Amurka ta yanke hukuncin cewa kamfanin Meta da Google na da laifin sakaci a wata gagarumar shari'a da ta shafi jarabtuwa da amfani shafin sada zumunta. Wata mata mai shekaru 20 da haihuwa mai suna Kelly ce ta shigar da karar, inda ta alakanta matsalar taɓin hankali da ta samu da yawaitar amfani da kafafen sada zumunta tun tana karama. Kotun ta bayar da umarnin a biya ta diyyar $3 miliyan. Ana da ganin wannan shari'ar da aka yi a birnin Los Angeles za ta yi tasiri ga sakamakon dubban shari'o'i makamancin wannan da aka shigar a kan kamfanonin fasaha saboda gazawa wajen kare masu amfani da shafukansu. Kafar yada labarai ta Iran ta ce Tehran ta yi watsi da wani shiri mai dauke da abubuwa 15 da Amurka ta gabatar da nufin kawo ƙarshen yakin, inda ita kuma ta fitar da wasu muhimman sharuɗa 5 nata. Jami'an Iran sun bayyana bukatun na Amurka a matsayin masu tsauri. Wakilin BBC ya ce wani jami'in Iran ya bayyana cewa Iran din za ta kawo ƙarshen yakin ne a sanda take so, ko kuma lokacin da aka cika sharaɗin da ta gindaya. Sharaɗin sun hada da biyan diyya daga Amurka da Isra'ila da kuma amincewar ƙasashen duniya wajen tabbatar da iko da 'yancin Iran kan gudanar da mashigar Hormuz. Tun da farko Iran ta zargi Amurka da tattaunawa da kanta kan rikicin da ta fara. Sai dai da alama rahotanni kan tattaunawar sun ɗan kawo kwanciyar hankali a kasuwannin makamashi na duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da matakin ayyana safarar bayi a matsayin laifi ga ɗan adam. Ƙudurin, wanda Ghana ta gabatar, ya samu goyon bayan ƙasashen Afirka da na yankin Caribbean, wanda a ƙarshe ya samu ƙuri'u 123. An samu kuma ƙuri'un rashin amincewa guda 3, sannan wakilai 52 sun ƙauracewa ƙuri'ar. The transatlantic slave trade took place for more than 300 years. Ministan harkokin wajen Ghana Samuel Ablakwa kenan ya ce an shafe fiye da shekaru 300 ana cinikin bayi, kuma har yanzu muna ci gaba da fama da matsalar da hakan ta janyo. Amurka dai ta ki amincewa da kudirin, inda ta ce bai kamata a yi amfani da dokokin zamanin yanzu ba wajen hukuncin akan abin da ya faru a baya. Sannan ta yi tambayar shin wane ne zai ci moriyar diyya idan za a biya. Tarayyar Turai bata shiga ƙuri'ar ba, amma tana da cewa ba ta goyon bayan bauta. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani ɗan ƙasar Iran da ya halarci zanga-zangar da aka yi a watan Janairu, wanda kuma ya tsere zuwa Turkiyya, ya shaidawa BBC cewa 'yan Iran sun kasance cikin wani tarko tsakanin yaƙi da kuma danniya da zalunci na cikin gida. Kamal Abbasi ya ce shi da sauran waɗanda suka yi zanga-zangar sun yi tunanin cewa shigar Amurka za ta samar musu da 'yanci, amma ba su samu hakan ba. Ya ce mahaifinsa ɗan shekara 82 ya rasu ne sakamakon kaduwa yayin da harin bom da Amurka da Isra'ila suka kai.
All the windows started shaking and breaking, and my father ya ce was shot tagogin badly, gidan sun taken fara to girgiza hospital. suna fashewa, daga nan mahaifin nasa ya kaɗu aka kai shi asibiti, daga baya kuma ya rasu. Ya ce a lokacin da aka kai wa ginin sahari shine ya yanke shawarar barin Iran zuwa Turkiyya. Jami'an kungiyar Taliban a gabashin Afghanistan sun ce akalla mutane 3 ne aka kashe a hare-haren da sojojin Pakistan suka kai cikin sa'o'i 24 da suka wuce. Wani mai magana da yawun kungiyar a lardin Kunar ya ce an kai musu hari da makamai kusan 85. Wata kafar yada labarai a yankin ta ce an katse wata muhimmiyar hanya a lardin Nuristan da ke makwabtaka da yankin sakamakon arangama da dakarun Pakistan, lamarin da ya sa mahukunta na kasar aika muhimman kayayyakin abinci da magunguna ta jirgin sama. Bangarorin biyu dai sun sanar da tsagaita buɗe wuta ƙarshen watan Ramadan lokacin hutun sallah, amma a yammacin Litinin da ya gabata aka ci gaba da gwabzawa. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma kamar yadda kuka ji a farkon shirin. Kafofin yada labaran kasar Iran sun ce Tehran ta yi watsi da daftari mai dauke da sharuɗa 15 da Amurka ta gabatar da nufin kawo ƙarshen yakin, kuma ta mayar da martani da wani daftari nata da ke dauke da wasu muhimman sharuɗa 5. Jami'an Iran sun bayyana sharuɗan da Amurka ta gabatar a matsayin waɗanda suka wuce gona da iri. An ce sharaɗin dakatar da yakin da ita Iran ta gindaya sun hada da karɓar diyya daga Amurka da Isra'ila da kuma amincewa ta ci gaba da iko da mashigar Hormuz. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad. Da farko dai Iran ta zargi Amurka da tattaunawa da kanta kan kawo ƙarshen rikicin da ita ce ta fara. Tashar talabijin ta Press TV ta ambato wani babban jami'in tsaron Iran da ba a bayyana sunansa ba, yana cewa za a kawo ƙarshen rikicin ne a daidai lokacin da Tehran ta ga dama, kuma ba za a yi haka ba sai an cika duka sharuɗan da ta gindaya. Hakan na zuwa ne bayan wani daftarin zaman lafiya mai sharuɗa 15 da Amurka ta gabatar ga jami'an Iran. Ba dai bayyana cikakken bayani kan abin da daftarin ya kunsa ba, amma an rawaito cewa za a buƙaci Iran ta haƙura da wasu abubuwa da dama, waɗanda suka haɗa da yin watsi da shirinta na nukiliya, da kawo ƙarshen goyon bayan da take baiwa wasu ƙungiyoyi a yankin, da takaita zangon makamanta masu linzami, da kuma bayar da damar a yi amfani da mashigar Hormuz a matsayin yankin teku mai zaman kansa. Wasu 'yan ƙasar Iran dai sun bayyana shakku kan yiwuwar cimma wata yarjejeniya mai ma'ana tsakanin ɓangarorin biyu. I think Trump is trying his best to find someone. Ina tsammanin Trump yana iya ƙoƙarinsa don nemo wani daga cikin gwamnatin Iran da zai taimaka masa wurin aiwatar da wani abu makamacin yadda aka yi a Venezuela. Bai damu da mutanen Iran ba. Duk wannan maganar da yake yi na goyon bayan al'ummar Iran duk farfaganda ce. Supporting the Iranian people is propaganda. Sai dai duk da rashin tabbas da ake da shi kan yiwuwar tattaunawar, da alama dai fatan yin hakan na kwantar da hankula a kasuwannin makamashi na duniya. A wani bangare kuma Isra'ila na cigaba da kai hare-hare a kudancin kasar Lebanon da kuma yankunan kudancin birnin Beirut, yayin da kungiyar Hezbollah ta ce har yanzu tana kan kai hare-hare kan sojojin Isra'ila da ke yankin Lebanon da ke kusa da kan iyaka. An yi jana'izar ma'aikatan jinya 2 'yan kasar Lebanon da aka kashe a wani harin da Isra'ila ta kai tsaye, inda ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe ya kasance ɗan shekara 16 kacal. Ma'aikatar kula da lafiyar jama'a ta Lebanon ta kira kisan da aka yi wasu ma'aikatan lafiya 42 a cikin 'yan makonnin nan da suka gabata a matsayin cin zarafi ga dokokin jin kai na ƙasa da ƙasa. Har-haren bama-bamai da Isra'ila ke kaiwa dai sun kusa katse tsohon birnin Taya da ke kudancin ƙasar daga sauran Lebanon, amma da yawa daga cikin mazauna ƙasar sun ce ba za su bi umarnin ficewa da Isra'ila ta bayar ba. Ƙasashen Kanada da Faransa da Sifaniya sun Allah wadai da aniyar Isra'ila ta mamaye kashi 10 cikin 100 na ƙasar Lebanon har sai an kawar da barazanar Hezbollah, kuma an bato wani ministan Isra'ila yana cewa kamata ya yi a kwace yankunan ƙasar har abada. Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad kenan. To idan muka je Najeriya, wata babbar kotu a kasar ta bayar da umarnin kwace dala miliyan 13 daga kamfanin samar da mai da iskar gas na Ocean Gate, wani kamfani da ke da alaka da fitacciyar 'yar kasuwar nan Aisha Achimugu. A wani hukunci da mai shari'a Emeka Nwite ya bayar a yau Laraba, ya ce ya amince da bukatar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta gabatar na ganin kotu ta kwace kudaden ta baiwa gwamnatin tarayya. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani. A yayin da yake yanke hukunci kan batun, mai shari'ar Nwite ya ce Aisha Achimugu da kamfanin man fetur na Ocean Gate sun gaza gamsar da kotu da hujjojin da suka kamata kan cewar sun sami kuɗin ne ta halattattun hanyoyi.
haka kuma dogaro da bayanan da lauyan kamfanin Ocean Gate Darlington Ozumba ya yi na cewar an samar da kuɗin ne daga kyaututtukan da Aisha Achimugu ta samu da kuma wanda ta samu daga bangaren iskar gas da kuma harkokin da suka shafi man fetur, sai dai ya samar da gamsassun hujjoji don tabbatar da abin da ya faɗa. Haka kuma alkalin ya ce bangaren da ake kara sun gaza gabatar da koda mutum guda da ya baiwa Aisha Achimugun kyautar kuɗi da har yawansu ya kai dala miliyan 13 don bayar da shaida a gaban kotu. A cewar alkalin, kamfanin Ocean Gate ya gaza gamsar da kotu cewar aikin da suka gudanar shine ya samar da wannan kuɗi, kuma sun gaza nuna yadda aka biya waɗannan kuɗaɗe da yawansu ya kai hakan ko ga abokan cinikaryarsu ko wani. A ranar 22 ga watan Agustan shekara ta 2025 ne dai mai shari'a Nweti ya amince da bukatar hukumar ta EFCC na umarnin wucin gadi na kwace dala miliyan 13 daga hannun kamfanin mai na Ocean Gate zuwa ga gwamnatin tarayya kan zargin cewar an yi amfani da kuɗin don wasu haramtattun harkoki. Sannan ya tabbatar da cewa dukkan hujjojin da EFCC ta gabatarwa da kotu ta hannun lauyanta Rotimi Oyedepo mai mukamin SAN, ciki har da oda ta 46 karamin sashe na 5 cikin baka na dokokin kotun tarayya da sashe na 17 na dokar cin hanci da rashawa ta 2026, an yi la'akari da su wajen bayar da wannan umarni na kwace kuɗin. Alkalin ya kuma umarci EFCC da ta wallafa umarnin a shafukan manyan jaridan kasar don al'ummar da ke bibiyar wannan batu su ga abin da ake ciki ko suna da wani abu da za su ce a cikin kwanaki 14. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya. To daga batun cin hanci da rashawa sai na siyasa duk a Najeriya, inda babbar jam'iyyar adawa ta PDP a kasar ta ce ta fara wani sabon yunkuri na ɗinke barakar da take fuskanta. Shugaban jam'iyyar Tanimu Turaki ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da aka fitar yau a Abuja. Jam'iyyar ta bi zaɓin kotu ne don sulhunta rabuwar kawunan 'ya'yanta, lamarin da ya kai ga shugabancin ta ya rabu gida biyu. Umar Sani mashawarci ne ga shugaban jam'iyyar Tanimu Turaki kuma ya yi wa Habiba Adamu ƙarin haske game da sanarwar da aka fitar. Ya yi bayanin cewa yanzu an sami wata kafa kuma an zauna tare da ɗaya ɓangaren kuma an fara tattaunawa, kuma cikin abubuwan da ake tattaunawa yana ganin za a samu maslaha, saboda wannan abu daman kotun ɗaukaka ƙara na garin Badin ta ba da wannan shawarar cewa PDP yan uwan sulhunta kanmu. Ka ce ɗaya ɓangaren, kana nufin ɓangaren da ki ministan Abuja Nyesom Wike ke goyon baya? Kwarai da gaske. An dubi wannan shawara ne saboda an dubi baya an ga akwai mutanen da yawa da suke so su yi amfani da tafarkin wannan jam'iyyar su tsaya takara. Idan muka tsaya muka ce lallai sai mun ci gaba da dagewa, to komi faɗa da za a yi dole sai an dawo an yi sulhu. Da aka kawo wannan shawara sai su bangaren shi minista suka yarda cewa yana da kyau mu zauna mu tattauna. Mu ma bangaren mu cewa mu ma mun yarda da wannan sulhu din, tunda jam'iyyar mu ɗaya mu zauna mu tattauna mu fitar da tsare-tsare wanda za mu kai wa kotu, mu ce ma kotu mun zauna mun tattauna kuma mun kai ga wata matsaya. An fara zaman tun jiya da daddare kuma yau ake ci gaba. Yanzu da nake miki magana ma ana nan ana wannan zama, ana tunanin cewa zuwa dai gobe insha Allah duk sakamakon zaman za a sanar da 'yan jarida kuma shine za a ɗauka a kai kotun Ibadan idan an samu maslaha. To wani abu ne na daban ake tunanin zai fito, ganin a baya ma an tarwin yunkurin samun sulhun amma ba a kai ga gaci ba. To a wannan karo dai dole sai an kowane bangare sai sun haƙura da wani abu. Dole mukaman za a yi ƙoƙari a rarraba su, kowa ya samu nashi. An haɗa ƙarfi da ƙarfe, wayansu dole su haƙura, wanda an zaɓe su a nan bangare su haƙura, wayannan kuma su yi haƙuri. Sai a samu a gaggauta a haɗa sannan sai a ɗauka a kai kotu, sai kotu ta gabatar da shi. Kaga kin ga kowa ya samu nasara kenan. To ganin babbar matsalar tana kan kujerar shugabancin jam'iyyar, shin haka yana nufin shi bangaren Tanimu Turaki zai iya haƙurewa bangaren Wike? Ba a kai ga wannan tattaunawan ba, amma abin da za a tattauna ai ba wani bangare da zai ce zai cije akan wani bayani, amma muna kyautata zaton cewa Tanimu Turaki shine za a zaɓa, domin
ai dole a duba cancanta a ga wane ne ya fi cancanta. Shi Abdulrahman ya fi Tanimu Turaki cancanta, in ya fi cancanta shi kenan, in kuma Kabiru Tanimu Turaki ya fi Abdulrahman cancanta ai dole a haƙura. Umar Sani kenan mashawarci ga shugaban jam'iyyar PDP bangaren Tanimu Turaki. To yanzu karfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar take gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.